shayarwa ba abu ne da yake rikitar da kwakwalwar iyaye ba ko kuma yake sa su shiga cikin damuwa. A'a, ga abubuwan da ya kamata a ce kin sani game da shayarwa. Ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo domin a wannan bidiyo zan faɗa muku menene shi shayarwa da kuma menene amfanin shayarwa ga uwa da kuma jaririyarta da kuma hanyoyin da za ku bi ku shayar da jaririnku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Kafin fara bidiyon kai tsaye za mu yi magana akan menene shayarwa. Shayarwa yana nufin ki sa jariri a bakin nono ya kama ya fara sha, shine abin da ake ce shayarwa. So menene amfanin shayarwa? Amfanin shayarwa, ɗaya daga cikin amfanin shayarwa shine shi ruwan nono shine abinci musamman da aka ƙirƙire ta domin shayar da jarirai. To kun kalla yana ɗauke da sinadarai da dama da sinadarai daban-daban da jariri yake buƙata domin girma cikin kwanciyar hankali. Sai kuma abu na gaba shine bunƙasa yaki, zai taimaka mishi wajen yaƙi da cututtuka. Idan kin shayar akwai sinadarin immunoglobulin A and E a cikin ruwan mama wanda zai taimaka wa yaro ya yaƙi cututtuka da zai iya tasowa nan gaba kamar irin su cutar mura da dai sauransu. Kuma na gaba kuma akwai abin da muke ce mishi emotional bonding, shaƙuwa, zai ƙara shaƙuwa tsakanin uwa da yara. Sai sa za ka kalla yawanci ana cewa yaron da aka shayar da su sun fi shaƙuwa da iyayensu fiye da wadda aka ba da madara ko wani abu makamancin haka. Sai kuma amfani ga lafiyar yaron. Idan kika shayar da yaron zai girma yadda ya kamata an ba zai yi jiki tsagaka irin na sauran yaran ba. A yawanci yaran da aka shayar da su sun fi lafiya, sun fi girma yadda ake so. Haka zalika kuma amfanin shayarwa ga ke uwa kuma zai taimaka miki wajen tsaida jini da yake fitowa. Haka zalika kuma zai taimaka miki wajen zubar da ramewa wajen rama domin mai da kiɓanin haihuwa ki zo ki koma siririya yar cikarar sakan. Sai kuma zai kare ki daga kamuwa da cutar kansar mama ko kuma na mahaifa. Abu mafi muhimmanci kuma shine menene dabarun shayarwa. Dabarun shayarwa, idan kika san waɗannan dabaru da zan lissafo yanzu, daga kin huta da shayarwa kawai. Dabara na fari shine zaman shayarwa. To yaya ma ake zaman shayarwa? Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki san yadda ake shayarwa. Ki zauna kamar yadda kike gani nake zaune, ki zauna akan kujera ko kuma waje da ba mai lotsewa ba, ki zauna a kai, ki ɗago jariri wa nono, ba nono to jariri kamar yadda muke yi yawanci a lankwashe ko wani abu makamancin haka ba. Sai kuma saka yaro ya kama bakin mama. Yawancin iyaye sukan yi mistake a wannan wajen. Idan yaro bai kama bakin mama mai kyau yadda ake buƙata ba, a gaskiya za ki iya samun matsala da shayarwarki. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki tabbatar cewa bakin yaro da kuma bakin mama da kuma hancin yaro na kusa da juna. Haka kafin ki saka ki tabbatar yaro ya buɗe bakin shi kafin ki saka mishi mama. Idan baki saka mai kyau ba, hakan zai iya kawo damuwa. Sai kuma abu na gaba a cikin dabarun da ya kamata a ce kin sa ido sosai shine da yaushe ya kamata a ce kina shayarwa. Yawancin iyaye zaki kalla ɗan kice baki ba yaro mama ya sha ba, sai su ce ai tun ɗazu bacci yake, yaro zai ɗauki awa 3-4 yana bacci. Ke mama ke ne ya kamata a ce kin tashi yaron nan kin bashi nono, ba sai kin jira sai bayan awa 3 da likitoci sun faɗa ko wani abu makamancin haka. Ba kowane yaro bane yakan iya jira awa 2 ko 3. In kawai daga zarar kin ga alamun yaro yana jin yunwa kawai ki bashi. Zaki kalla sai yana da kyau cikin kwana 40 da ake yi na tafiya, ana bari iyaye da mama da ɗaki ɗaya saboda su ta koya ta san abubuwa da ta koyi alamomin da yaron ta yake jin yunwa da kuma wanda baya jin yunwa da dai sauran shi. Ba wai kawai nan ki shiga ki zauna ki huta bane. To in kun fahimci waɗannan su ne kaɗan daga cikin dabaru na shayarwa da ya kamata a ce kin sani a matsayinki na uwa mai haihuwar fari. Sai kuma menene matsaloli da zai iya tasowa game da shayarwa? Sanin wannan yana da matuƙar amfani domin zai taimaka miki ki san hanyoyin da zaki bi ki shawo kan wannan matsala. Yanzu misali, matsalan ƙarancin ruwan mama.
na ce mama ina nufin nono, karancin ruwan mama. Karancin ruwan mama abu ne da ya zama kamar ruwan dare a tsakanin mata masu haihuwar fari. To waɗannan matsalan is very common ne. Abin da zai bunƙasa miki ruwan nono shine shayarwa akai. Ki ci abincin da ya kamata da dai sauransu. Mun yi bidiyo akan yadda zaki bunƙasa ruwan nonon ki da kuma abin da yake kawo karancin ruwan nono. In baki ga bidiyon ba ki danna link ɗin da yake bayan mu domin ki ga bidiyon, hakan zai taimaka miki. Kisan zai taimaka miki wajen bunƙasa nononki. Sai kuma the ruwan nononki. Sai kuma the next thing is zafi, like jin zafi lokacin shayarwa. Jin zafi lokacin shayarwa especially ga waɗanda suka haifu cikin kwanaki 5 na fari is very common, and in kin sa yaro ya dace mai kyau ma zafin kin yi shayarwa 1, 2, 3 zai zo ya dauke. Amma in kika ji zafin yana karuwa ko bai daukewa, that means akwai matsala, akwai damuwa, yana nufin akwai damuwa. Kar ki ce ina jin zafi, kar in faɗa fa wacce ta min dariya ta ce damun kaza. Jin zafi lokacin shayarwa ba a rufe baki, ki bude baki ki faɗa kina jin zafi, ki nemi taimako likitoci ko kuma wasu iyaye ko wanda suke kusa da ke, domin yana iya nuna cewa ko yaron bai kama nono mai kyau ba, ko kuma nonon ki ya ɗan ji ciwo ko wani abu makamancin haka. An mun yi bidiyo akan jin zafi lokacin shayarwa da kuma me yake kawo jin zafi lokacin shayarwa da kuma hanyoyin da za a bi a magance. Idan kina son kallon wannan bidiyo shi ma ki danna link ɗin da yake kan bayan mu domin kallon wannan bidiyo. A taƙaice dai shayarwa abu ne da yake gudana ba tare da gudana naturally, ba tare da ka je makaranta ko wani abu an koya maka ba. Amma kuma shi wannan shayarwan yana buƙatan haƙuri da kuma juriya da jajircewa da ci gaba da abubuwa. Idan baki sani ba kina buƙatan ƙarin bayani. Yawanci waɗannan abubuwan ana koyar da shi ne lokacin awo ko kuma lokacin da kika haifu a asibiti, like likitoci ko ungozumomi suna taimakawa, suna faɗaka koya iyaye mata. Amma ko idan baki sani ba, irin videos ɗin da muke yi wannan zai taimaka muku wajen sanin yadda ake shayarwa. Daga zarar an zo asibiti ki fara shayar da jaririn ki cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu damuwa ko matsala ba. Idan kun ji daɗin wannan video, kar ku manta ku yi mana liking, ku yi subscribing, sannan ku share da sauran 'yan uwa domin su ma su amfana. Idan kina so ki booking, idan kina fama da matsalar shayarwa, kina so ki magana da ni kai tsaye, za ki iya danna link ɗin da yake kan bayan mu, kan bayan mu. Idan kin danna za ki iya booking session da ni sai kuma tambayar mu ta ƙarshe shine, shin menene damuwarki akan shayarwa, ko kuma menene matsalar da kike fuskanta a yanzu haka akan shayarwa? Ki faɗa mana a comment section domin muna karanta kowane comment ɗin da aka ajiye mana. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba inda za mu tattauna akan menene cholesterol da kuma me yasa ya zama dole sai kin ba wa jaririnki ruwan nonon cholesterol.